Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa masoya nawa, barka da wannan lokaci, ya aiki a harkoki. To alhamdulillah. Insha Allahu za mu tashi daga inda muka dakata. Wancan karan mun dakata wa tartibu da jerantawa sunnatin sunna ne. Yanzu insha Allah cikin yadda za mu tashi daga wa taklilul asabihi da tsaitsefe yan yatsu sunnatin sunna ne. Intaha sunanin tayammumi, anan ne sunanin tayammuma suka kare insha Allah. Saura kaɗan ma shi daman. Wa taklilul asabihi da tsatsefe yan yatsu sunnatin sunna ne. Intaha sunanin tayammumi, anan ne sunanin tayammuma suka kare. Shi ma darasin namu baya. Yan uwa za ku ga kwana biyu ba mu cika yi da yawa ba. To abin da yasa muka daina yi da yawa sakamakon shi ilimi ba a son gaggawa. Ana so yin abu a hankali. Daman ko gudu ne za ka tashi da ƙarfi da farko ka ce za ka tashi da gudu, to gaskiya ba za ka kai labari ba. To komai ma ana bin shi a hankali. Yau da kullum sai Allah ya bamu iko sai mu ga wataran ma mun gama littafin gaba ɗaya. Da Allah kar mu sa gaggawa, mu yi haƙuri mu bi a hankali insha Allah sai ya fi zama ma, sai ka fi laƙanta. Amma aka cika ɗin nan to uzurin ya yawa kuma sai kuma ka gagara ɗaukan komi ma. Lallai kam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.